Saboda ka san wanga aiki na mayan mutane ne. Wurin yin kyamara ya kamata ka rinka aro mutum daidai ko ko sai sabo bai kira mu. Saboda ina son kyamara ta fita kowane film. Kyau. Da Allah ni kowa na ka haka sha mana sigaro wannan gara Allah. Haka ne haka ne. Haka samu kaka sha mana sigaro wannan gara Allah. Mai kuma sha wajin da Allah mai roki. Kai ki duk ana aiki sai ka ce ka sha sigaro da Allah mai daita. Ko ta ka bari hura ga baki da Allah. Not bad. Da Allah mai daita. Go, what am I saying? Wait, can I go to the next one?